Azurfa Radio, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Radio. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Radio, Azurfa Radio, muryar zamani. Jawabin Shugaba Muhammadu Buhari na daren Litinin ya zo ne bayan ƙarewar wa'adin kullen tsawon mako biyu kan jihohin Lagos da Ogun da kuma babban birnin tarayya a ƙoƙarin yaƙi da cutar corona. Alƙaluman hukumomin sun ce a ranar Litinin 27 ga wata cutar wadda ta shiga cikin jiha 32 da kuma Abuja babban birnin ƙasar ta kashe mutane 40. A cikin sabbin matakan da shugaban ƙasar ya bayyana akwai wasu masu muhimmanci kamar haka. Kulle jihar Kano. Shugaba Buhari ya ce dangane da Kano na ba da umarnin tilas a rufe Kano gaba ɗaya tsawon mako biyu, hakan kuma na farawa ne nan take. Gwamnatin tarayya za ta tura duka mutane da kayayyakin da suka wajaba don tallafawa jihar wajen shawo kan kai da killace annobar da ma kare jihohin makwabtanta daga kasadar sake bazuwar cutar. Muhammadu Buhari ya ce yayin da suke ci gaba da kaifafa kokarin kai dauki a cibiyar jihar Lagos da ma babban birnin tarayya, ya kuma damu kan munanan al'amuran da ke faruwa a Kano cikin 'yan kwanakin nan. A cewarsa, duk da ana ci gaba da gudanar da zurfafan bincike, amma sun cimma shawarar tura ƙarin ma'aikata da kayan aiki da tallafin ƙwararru don ƙarfafawa da mara baya ga ƙoƙarin gwamnatin jihar nan take. Ya ce, da ma sauran jihohi da dama da ake samun sabbin masu kamuwa da cutar corona, binciken farko ya nuna cewa irin waɗannan mutanen galibin sun kamu ne sakamakon tafiya daga wata jiha zuwa wata da kuma yaɗuwar cutar a tsakanin al'umma da ke ƙaruwa. Dokar hana fitar dare a faɗin ƙasa. Shugaba Buhari ya kuma ce a sauran jihohin kasar kuma za a sanya dokar hana fitar dare daga karfe 8 na dare zuwa 6 na safe. Hakan na nufin an hana dukkan zirga-zirga a wannan lokaci sai dai fa ga masu ayyukan tilas, inji Shugaba Buhari. Tsawaita matakin kulle a Abuja, Lagos da Ogun. Muhammadu Buhari ya ce bisa la'akari da wasu batutuwa da suka gabata da kuma shawarwarin kwamitin shugaban kasa mai yaƙi da cutar COVID-19. Kwamitocin gwamnatin tarayya sun yi bita kan harkokin tattalin arziki da kuma ƙungiyoyin gwamnonin Najeriya. Don haka, na amince da sassauta matakan kulle Abuja da Lagos da kuma jihar Ogun, sannan a hankali kuma daki-daki, farawa daga ranar 4 ga watan Mayu shekara ta 2020. Ya ce don gudun wata tababa, matakin kulle Abuja da Lagos da jihar Ogun zai ci gaba da kasancewa har waɗannan sabbin matakai da gwamnatinsa ta ɗauka su fara aiki. Takunkumi. Yayin jawabinsa, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce za su ci gaba da tabbatar da ganin ana amfani da takunkumi ko kuma abin rufe fuska a bainar jama'a da kuma ci gaba da bada tazara da tsaftar jiki. Haka zalika ya ce tarnaƙin da aka sanya kan tarukan jama'a da na addinai suna nan daram. Shugaban ya kuma buƙaci gwamnatocin jihohi da kamfanoni da masu zuciyar taimakawa jama'a su tallafa wajen samar da takunkumin ga al'ummar ƙasar. Hana tafiye-tafiye a tsakanin jihohi. Muhammadu Buhari ya kuma sanar da hana duk wasu tafiye-tafiyen fasinja da basu zama tilas ba a tsakanin jihohi har sai an ji ƙarin sanarwar da ta gabata. A cewarsa, za mu bar takaitattun tafiye-tafiye don kai kayayyaki da ayyuka a tsakanin jihohi ta yadda samar da kayan da ayyuka ba za su samu tangarɗar isa ga jama'a ba.